cire 3.5 farko nan ma ka cire 12 sai ka yi ta tafiya da shi a har sama sai ka ɗauki almakashinka sai ka fara yanka zai shiga rai. to ka gan shi ba ga shi ya fita ba ƙasa ya fi sama faɗi to shine za ka yi ta yankar irinsa har ka yanki kaman ƙwaya 8 ko 9 yanayin da girman macen ɗazuma na gaya ma sai ka haka kai ta kwakwasa haka har yadda kake so bayan kudu su